zanga-zanga kuma? Inna lillahi. To da fatan dai wannan yara yana nan dai lafiya lau ko? Ba shi dai cikin wannan masu zanga-zangan ko? A'a. Ke faruwa kuma? Hello? Hello baba? Iya aka yi ne Yusufa? Na'am baba. Barka dai baba. Yawwa sannu na gane wani dan zanga-zanga a makarantar ku. Baba ina ma da take a kwanta haka yanzu. Yawwa. Zanga ne a makarantar. Yawwa kakka biya musu kaji ka san kai dan albarka ne ka ibi albarka. Wallahi na sani baba. Kai kwanciya kakka bi su yawwa ba ma san tashin hankali yawwa. Allah yawwa yayi Allah ya maka albarka yawwa. Wai akan menene ma wai ake zanga-zangan nan ma dai tukuna? A'a kai daga 3,000 kuma an mai da shi 300,000? Inna lillahi kai a bare yi wallahi ina kai bari kira yaron nan ai zama bai kama shi ba ai zama bai gan shi ba ha ba kai 300,000 3,000 ma ake nake samun ta. Hello? Wai da mun wai akan wannan ne ake zanga-zangar nan? Wallahi baba akan yara ya koma 100,000. Ka tashi ne kake a ɗaki ai zama bai kama ka suka bi su har sai an sako da shi. To shi kenan ina jira ne jawo da kake dama. Kai ka tashi ka bi su kar ka zauna. To baba. Yawwa tashi maza. Babu komai baba. Yawwa Allah ya ma albarka. Amin baba. Yawwa yayi daidai. Banza mutanen wofi daga 3,000 a maida abu 300,000. 3,000 ma yaya wani ke samun ta? 300,000 ba gidan wani kenan inda yake zaune ba. Sai 300,000 wasa ce kenan ba a san ƴaƴan talakawa su karatu kenan ko ya ake so da mu saboda Allah da Annabi. Haba kai jama'a ba tausayi ba komai.